Adamu Zango ya wata magana lokacin da na same shi a Kaduna muka zauna. Kamar da ɗazu da nake ce maka wata rana za mu tsince ka a layin su Dangote. Sai Allah ya sa. Saboda ka yi wani abu wanda ya fi ƙarfin ɗan fim. Na'am. Shi ne irin wannan abin. Na'am. Ka ɗora faranti a kai, Na'am. ka bi titi kana tallan kayanka da kake ka fara yi naka na musamman bayan fim. Na'am. Ga wani abu da kake bayan abin da ya shafi entertainment da sauransu. Na'am. Duk da dai ka ce ka daina ko? Amma dai ɗan fim ko zai mutu da yunwa. Wallahi zai wahala ya iya irin wannan abin. Na san mutane da yawa sun ga wannan bidiyon masha Allah. To ni dai na san wannan bidiyon watakila zai bata wa wasu rai, wasu kuma za su fahimce ni. To Allah ya sa mafi akasar mutane Allah ya buɗe musu kirajen su fahimta, musamman wanda zan yi wannan bidiyon domin su. Su ne ƴan uwa ƴan Kannywood. Wato akan abin da ya shafi neman na kai ne ko kuma wata sana'a bayan fim ko kuma bayan talla. Ya kamata a ce dan Kano ko kuma wani celebrity, ba dole sai dan Kano ba kadai, as long as ka bude ido ga Allah ya baka al'umma, ya baka mutane, bayan shi ne fa sai ya baka, sai ya sare maka su, to kenan Allah ya baka wani shortcut ne da zaka yi making a rayuwa. Wai Bahaushe yace al'umma rahama ne, mutane su ne arziki. To idan Allah ya baka mutane, Allah ya baka mafi akasar ta hanyar da zaka nemi na kanka. Masoyan na kai amfani da su kai making a rayuwa. Masoyanka ko me ka dauko kake siyarwa za su siya. Wani ko ba zai amfani da wannan abu, wallahi al'azim zai siya ya bada shi, ko ya siya ma ya ajiye. To kuna nan da dubban bila adadin miliyoyin masoya. Ya kuke gani idan kuka yi amfani da wannan masoya kuka samu kuɗi, ba wai kaɗai fim ba, ba wai kaɗai talla, ba wai kaɗai ka je ka tallata ɗan siyasa ba. Ku ne fa kuke zuwa a biya ku kuɗi ku tallata kamfani, kuma mutane su yi kayan wannan kamfanin. To ina ka kun ɗauko wannan damar kun yi amfani da ita, kun ɗauko wannan damar kun yi making wani effort wa kanku da kanku. Ba ku bige ku je kuna tallan ɗan siyasa ba, bayan ya ci ya bule ku da hayaki, idan kuna son ku ganshi sai ku yi awa 6 awa 7 a reception kuna jiran sa. Amma ko shi ɗan siyasa idan ka je gurin sa ya san cewa ka kawo mai wani abu ne tangible, abu na business, ka kai mai proposal, zai gane cewa kai ba liability bane ba, kai ba na kuko kake nema ba, ka san abin da kake yi. Wannan shine best way. Ai wallahi tallahi tunda na bude ido na ga Ronaldo, Cristiano Ronaldo da Messi da Shahrukh Khan wai suna neman kuɗi, suna business bayan mahaukatan kuɗin da suke da shi da suke samu. Ronaldo duk sati duk kwana ɗaya yana samun mahaukatan miliyoyi, banda allowances, banda bonuses, banda sauran mahaukatan kuɗin da yake samu in euro da dollar da duk wani currency da kuka sani manya-manya na duniya. Ronaldo da Messi suna samun kuɗi ta wannan. Su Shahrukh Khan na san kuma duk ɗaukaka duk wani mutum da yake Najeriya, wani celebrity da yake da kai da yake ma Africa, ba wanda ya yi rabin ɗaukakar Ronaldo, amma yana neman kuɗi. Bai tsaya ya dogara da wancan ba kadai. Ai wallahi tun na ba zama dauki faranti na fara tallan garin dan wake, kun ganshi. Na aje wani girman kai, na aje wai ni an sanna akwan sa in mallan Allah kwana sa in Allah baka da ko sisi, celebrity baka da ko sai le wahala kenan. Kullun da face mask a fuskar ka kamar criminal, kana boye kanka kar a ganka, kar a ganka a gurin da ake tunanin ai bai da mota, ai bai sa kaya mai kyau ba, ai waye. Allah ji ka tashi ka nemi kuɗi. Celebrities mu na arewa ku aje girman kai, ku aje wannan mentality, ku tashi ku yi sana'a da kankanta ku ga yadda Allah zai taimake ku. Ni Sahir alhamdulillah wallahi na fita da fitata, wallahi ban bari kaina ya kulle ba. Na rantsi da Allah ina fahimtar haka, nace to bari mu fara sai da dan wake da sabaya da alkama da masara da garin dan wake da kuma na yaji da sauran mayukan shafawa. Ban bari kaina ya kulle ba, kuma masoyana suna siyan kayana kamar ba gobe. Daga lokacin na fara sana'a zuwa yanzu, ko shekara ba har yanzu. Amma yanzu na zo Makka ya kai so 3. Alhamdulillah. Kuma duk da kudin garin dan waken nan, wannan dai garin dan waken dai, duk da kudin shi, na bari kaina kulle no. Yanzu haka ina Madina. Alhamdulillah. Kar ku bari kanku ya kulle ku dauki wani girman kai, wani kiburu da ujubu ku ɗora a kanku, ba inda zai fashe ku. Allah yana kwace ɗaukakan nan ka fita shikenan. Allah ya ce wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha wa biyadika khair. Allah zai kwace kankan da wanda ya so, daga wanda ya so a lokacin da ya ga dama. To in ya kwace ɗaukaka shikenan sai ka koma gefe ka zama kamar wani wanda bai san darajar kansa ba, ka zama kamar mabaraci, kana bi kana kiran waya, kana yan murya, kana text, kana yan murya, baka da ko sisi a matsayinka na sele wahala kenan, ba ko sisi.
saboda haka wannan shawara ce, Allah ya sa ku fahimce ni dosa. Kuma inda a ce akwai da zan iya kiran ku ɗaya bayan ɗaya duk wanda na sani da zan yi, abin ne ba zai yiwu ba, shi yasa na ce to let me use this opportunity a wannan kafar kowa ya gani, ba ma celebrity ba, kowa ya kai ka tashi ka nemi na kanka. Na rantse da Allah in ka bari kanka ya kulle ka shiga uku. Idan baka da ko sisi ka bani ka lalace. ƴaƴanka ba su da gobe, ba su da makoma, ba su da mamora, ba za a mutunta su ba ko bayan ranka. Saboda ku tashi ku nemi na kanku celebrity, ku aje wannan girman kanku, aje wai wani wannan Adamu Zango da kuna ganin magana da muke da shi. Saboda haka daga manya har yaran da suke cikin Kannywood, ku tashi ku nemi na kanku. Ku tashi ku nemi na kanku. Yawwa, ni da alhamdulillah na fita da fitata wallahi. Masoya kuma suna siyan kaya na, Allah ya saka muku da alkhairi. Ko yanzu na zo Saudiya ina nan da kaya, masoya sai siyan kaya na suke yi. Wannan wani irin alkhairi kenan. Ne amfani da dama ta, kuma ku amfani da dama ku. Wannan shawara ce. Daga lokacin da mutane suka bude ido suka ga kana neman na kanka, kana sana'a, kana business, wallahi mutunci ka siya ninku ninkin ba ninkin akan nada. Wannan shine, kuma kana business da kowa zaka iya mu'amala, da dan kasuwa da ba dan kasuwa ba, da mace da namiji, da matan aure, da kowa zai saki jiki ku mu'amala lafiya kallau. Agode, Allah ya sa mu dace a cikin lamarin mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.